To alhamdulillah ya rabbil alamin, godiya ce ta ubangiji. Eh, Khadijah ba tana da mota kuma tana da gida. Na kuma dai a cikin wannan shiri na kaniwar kika samu gaskiya alhamdulillah. Dalilin dalilin fina-finai da yawa, izar so dai kamar shine ya zama film ina the best. Dalilin izar so na samu kyauta, na samu tallallika da yawa. Na to duba da yanayi na lokaci, masu sauraron mu kuna tare da mu a Premier Radio mita 102.